Hanya ta farko da ta sa ka ci riba a rayuwa shine ka dinga yi wa kanka hisabi a kullum. Misali, me nayi, me nake so na yi, me nake so na zama. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai kana da buri. Shi kuma burinka ka ringa bashi ƙarfi a kullum da jajircewa mai ƙarfi. Idan burinka ya zama kaɗan, za ka sami kaɗan. Idan ya zama daidai da kai, za ka samu daidai kai. Idan ya zama mai yawa, tabbas za ka samu mai yawa. Za ka ji wasu suna cewa yana da masifar wuya ka cimma burinka. It is very difficult, but do it. Dan uwa, kar ka bari zancen su yi tasiri a kanka. Kana tunanin mashuhuran mutane kamar su Ahmad Musa, Ronaldo, Messi ko Dangote da Bill Gates sun cimma burinsu cikin sauƙi? Duk cikinsu ba wanda ya yi tsammanin matsayin da yake a yanzu. Da suka yi aiki tukuru da kuma jajircewa da haƙuri, sai Allah ya kai su matakin da ba su yi tsammani ba. Ɗauki Allah shine mai yin komai. A rayuwa ba komai ne ba zai yi ba. Kamar yadda Larabawa suke cewa laisa kulli shay'in mustahi. Shi dai cika buri a rayuwa ka sami abin da kake nema. Amma hakan ba ta yiwuwa sai ka haɗu da jarabta, gajiya, tsangwama da sauransu. Amma in ka jajirce ka yi haƙuri, da sannu Allah zai taimaka maka. Dan uwa, ka sani babu wanda zai ma, dole kai za ka yi wa kanka. Sannan ka tabbatar wa kanka kai ne mas'ul a rayuwarka duniya da lahira.